wato wallahi turawa sun so basu so ba sai sun kama girman ƙasar Iran. Za su kama girman ƙasar Iran ne ba wai dan suna so ba, saboda ya zama musu dole. Kun san cewa kwanakin bayan nan Grand Britain ta ɗauki alwashin cewa za ta ba sansanonin sojojinta ma ƙasar Amurka domin ta kai farmaki a cikin ƙasar Iran, wanda ta faɗa kuma ta aikata, wanda kamin ta aikata ƙasar Iran ta tura ma ƙasar Birtaniya gargaɗin cewa idan ta kuskura ta ba ƙasar Amurka wannan sansanin sojojin nata, ta yi amfani da shi ta kai ma ƙasar Iran farmaki, Iran kuma ta ce wallahi duk wani makami wanda ke cikin wannan basin Iran ta ɗauki alwashin cewa za ta tarwatsa. Inda ƙasar Britain ta yi kunnen kashi, sannan kuma ta maida ma ƙasar Iran martanin cewa ƙasar Iran ba ta da makamman da za su iya zuwa har cikin wannan bas bale ta je ta tarwatsa mata wani abu, wanda duk turawa suna kyautata zaton cewa makamman da ke ga ƙasar Iran dukkaninsu gudunsu bai wuce kilomita 2000. Sai kuma gashi Iran kuma alƙawalin ta ɗauka ta cika, saboda ta halbi makami biyu zuwa ƙasar Britain biske ga wannan basin. Sannan kuma kun san wannan basin wani irin nisa ne da shi, yana da nisa kilomita 4000, kuma makamman sun je nan. Makamin gudan ya samu matsalar defiance ya sauko ƙasa, gudan kuma Amurka ta ce ta halba shi, sai dai har yanzu ba mu samu version in ƙasar Iran shin da gaske ne Amurka ta halba wannan makamin ko kuma dai ya isa cikin wannan baz ya ja musu banna. Jama'a, na rantsa da Allah ƙasar Iran tana nuna ma duniya cewa ita wata fisas ce kuma dole sai an girmama ta. Sannan kuma sun fito sun yi jawabin cewa suna da makamai waɗanda za su iya yin gudun dogon zuwa kilomita 10000, wato mizan intercontinental kenan. Mizan wanda zai iya zuwa daga wata ƙasa zuwa wata ƙasa, daga wani continent zuwa wani continent. Wallahi na girmama mu ƙasar Iran, na sara miki. Allah ya taimaki ƙasar Iran, Allah ya daga addinin musulunci a sama. Mun dawo akan aiki kenan. Insha Allah ku ci gaba da yi muna shari. Wato game da wannan yakin da ake ta gwabzawa tsakanin ƙasar Iran da kuma azzaluman ƙasashen, na san kun san wannan mutumin. Minister da Defense ne na ƙasar Rasha. Shi ne fito yau yayi wani jawabi wanda ya baro baya da kura. Za mu karanta sannan kuma mu fassara muku abin da ya faɗa. Na farko da ce l'Iran dispose d'un système de missiles offensifs dont les États-Unis ne disposent pas. Il existe des missiles très sophistiqués qui n'ont pas encore été utilisés à ce jour. L'Iran possède un stock de missiles capables de détruire l'ensemble du Moyen-Orient et pas seulement l'Israël. Nous appelons les États-Unis et Israël à mettre fin immédiatement à la guerre et à déclarer l'échec de l'opération militaire contre l'Iran. Sinon, les pertes et les dégâts seront une surprise. Kun san me yake faɗa? Yake har yanzu ƙasar Iran tana da waɗansu makamai waɗanda ƙasar Amurka ma da kanta ba ta da su. To idan an ce ƙasar Amurka ba ta da su, wato ƙasar Isra'ila ma ba ta da su, saboda waye yake ba ƙasar Isra'ila makamai? Amurka ce. Idan an ce Iran tana da waɗansu makamai waɗanda Amurka ba ta da su, kenan ba za a kawo zancen Isra'ila ba. Sannan ci gaba da cewa Iran tana da waɗansu makamai kuma waɗanda za ta iya tarwatsa duk waɗannan ƙasashen Laraba waɗanda ke kewaye da ita ba tare da ta ɓata lokaci ba. Su yace suna ga kira ga ƙasar Amurka da kuma ƙasar Isra'ila cewa su yi gaggawar kashe wannan wutan, a yi gaggawar yin sulhu, idan ba haka ba ko yanzu za su sha wahala ga ƙasar Iran. Jama'a, da muke gaya muku cewa ƙasar Iran har yanzu tana da waɗansu makamai waɗanda ba ta fara yin amfani da su ba. Kun doka wasa muke yi, su da hukumomin ƙasar Rasha suna aiki da hukumomin ƙasar Iran hannu cikin hannu. Duk abin da Iran take da shi sun san da shi. Saboda haka ya fito ne yayi gargadi, idan kunna ya ji jiki ya tsira. Allah ya kama mu ƙasar Iran. Allah ubangi ya daga addinin musulunci a sama. Ku ga mun ra'ayin ku a comment section. Allah ubangi zai samu da. Wato nasara ga ƙasar Iran. Saboda shugaban ƙasar Amurka ya janye kalamansa game da wa'adi na awa 48 da ya ba ma Iran cewa idan har bata bude wannan hanyar da ake kira Detroit Hormuz, yace zai kai manya-manya hare-hare biskai ga Central Electric na ƙasar Iran, wanda idan ya kai hare-hare waɗannan wuraren to waya ba za ta yi aiki ba, sannan kuma wuta ma ba za ta yi aiki ba. Shine hukumomin ƙasar Iran suka maida mishi martanin cewa idan yayi kuskure ya kai hare-hare a irin waɗannan wuraren, suka ce duk
central electric na kasashen larabawa da kuma na kasar Isra'ila za su bi su tarwatsa su, wanda wannan idan Iran ta yi aikata haka to zai jayo babbar barazana ga kasar Amerika, musamman ma ga shugaban kasar Amerika wato Donald. Wannan zai iya sa al'ummar kasar Amerika su tashi su yi zanga-zanga domin su nema cewa shugaban kasar Amerika wato Donald Trump ya sabka biske ga karagan wannan mulki. Idan ha kuma kasar Iran tattarwasa waɗannan central electric na kasashen Laraba da kuma na kasar Isra'ila, wannan zai jawo babban matsala a kasar Amerika, saboda duk waɗansu kuɗaɗe da take da su a cikin waɗannan kasashen to za su ɓace, za su zamto kamar zero. Ka bari mu karanta abin da ya faɗa da kuma irin réponse de kasar Iran ta bashi. Auparavant, il avait lancé un ultimatum si le détroit d'Ormuz n'était pas débloqué. Dans les 48 heures, les États-Unis commenceraient à détruire les centrales électriques iraniennes. Iran, en réponse, l'Iran a menacé de plonger tous les moyens orients de l'obscurité en organisant une panne d'électricité, de couper l'Internet et de fermer complètement le détroit en cas d'attaque. Wato, wannan ja da bayan da shugaban kasar Amurka ya yi ba na kwana 5, haka yana nuna cewa Iran ita ke yi dictate in tampon wannan yaki. Allah ya kama mu kasar Iran, Allah ya daga addinin musulunci a sama. Idan har kai musulmi ne ka rubuta mun amin a comment section. Allah ya sa mu dace. To jama'a, a lokacin da nake gaya muku cewa a bangaren arm conventional wato makamai waɗanda kundin tsarin mulki na duniya na yaki ya ba da izinin cewa za a yi amfani da irin waɗannan makamai a fagen yaki. Nice muka kasar Iran ta fi karfin kasar Amerika da kuma Isra'ila. Wasu na zuwa kuma suna cikin wallahi ƙarya ne, Amerika ta fi kasar Iran. To yau gashi kasar Amerika da kuma kasar Isra'ila gaba ɗaya Iran ta gagare su, har inda suna kenan suna ta waƙe-waƙen cewa gara su tilla makamin nukiliya cikin kasar Iran, inda shugaban kasar Rasha wato Vladimir Putin ya fito ya yi gargaɗi ga kasar Amerika da kuma kasar Israël de kanta. Ku bari mu karanta mu ji mi. Message de Poutine à Netanyahu selon le colonel Mark Gregor. Si une seule arme nucléaire est utilisée au Moyen-Orient, la Russie largue une bombe nucléaire sur Israël. Réfléchissez bien. Israël ne dispose plus d'un atout nucléaire majeur. La Russie vient de la transformer en bouton suicide. Et personne à Washington ne l'avait vu venir. Les États-Unis n'ont pas de réponse à cela. Netanyahu est désormais pris au piège entre le bombardement de l'Iran pour le soumettre et l'anéantissement nucléaire par Moscou. Wato, kasar Rasha ta ce, idan har kasar Isra'ila ta yi kuskure ta saki makamin nukiliya akan kasar Iran, to ita ma kasar Rasha za ta saki makamin nukiliya akan kasar Isra'ila. Yanzu dai, hukumomin kasar Isra'ila suna cikin saka mai wuya. A can haka, makamai waɗanda kundin tsarin mulki na duniya na yaƙi ya ba da izini a yi amfani da su. Shine Iran take amfani da su, kuma tana nan tana tabba kasar Isra'ila kashi da kuma kasar Amerika. Idan sun yi kuskure kuma sun yi amfani da makamin nukiliya, to na tabbatar da cewa kasar Rasha za ta yi amfani da makamin nukiliya akan kasar Amerika da kuma kasar Isra'ila da kanta. Jama'a, wannan yakin fa inda ya dosa, na rantsa da Allah sai da Allah ya taro kawai. Mu dai fatan mu a samu zaman lafiya.